Me ake yi yanzu? Damfara yanzu ka ga wannan masu tawar bari ka ga yanzu zan damfare su zan tare aljanu kai ta Broda ne. Wallahi no. Ka gani so nake in samu 10 million baka ƙara jari. Kai bro amma na gode sosai. A normal kaka da. kai fa yanzu ka kasance yanzu an daina bara damfara ake. Me ake yi yanzu? Damfara yanzu ka ga wannan masu tawar bari ka ga yanzu zan damfare su zan tare aljanu kai ta Ku sake shi. Wannan lafiya? Wannan lafiya ne da mu. wannan ne je kashe ka za a mu ce jini za mu raba ku ba mu dubu biyu ce dubu ne ko 500 za a ce jini za a kisa za a nemo bakan kaza mai digo-digo wannan zai haka shi ina a nemo shi in ka tafi za ka mutu ka 1000 za mu sha jini ka ba mu 1000 za mu kashe mashi da kuɗin da ya bayar Yaran kawai yara burin kawai su. Wallahi tallahi ai kaga kaka mayar yanzu da ba haka ba kai kana tunanin za a samu kuɗi to yanzu Kano ne in ka zo Kano in ba damfara kai yanzu ka ga da na dan yan aljanu ne ka ga mun samu kai mu za ka rena hankali kai salamu alaikum ban gane salamu alaikum wallahi sun fita aljanu sun fita amma zan ga idan zuwa su kenan okay ina jin ka gane Allah mun zo garin nan ne mu rasa business din da zamu sai ne ka da aljanu ake ba mu kuɗin jini dan Allah ku ya hakuri ku ban mana shi ne farta biyo ta kanmu dan Allah ne shi ne farta biyo ta kanmu ana yi mun kallon kamar mahaukaci yanzu ba gani ba ganin ba jiya yau dai babu abin da ya canja har yanda nake nan dai haka nake wallahi ya ƙara duburburcewa da nake an gaya mana yanzu ba gani ba ban me ya canja yana tabiya jiya na sha kofi hudu mai gida yanzu ina musulmi kai jahili ne baka san kai haka zo nan kama mutane a kuyanci ku huta maza nan haka kwalabe wallahi tallahi so nake in ƙara ta shan yare sai na ga wallahi me kuke sha kuma sai na sha ana wani kallo na aka yi ne lai sai na sha ori bebe a daga kwalba maza ya ne ya ake ciki ne ka dinga dariya mana ko dan baka jin hausa kai ta bata rai ya ake ciki ka ce kuna jin daɗi haka ya ne ai ni ma haka na ce bari in zo a ji daɗin nan da ni dan iya shan komai ai ga wannan ma ka ya ne na ji ma test din ba irin namu ba wannan ya kala wannan kasar waje ce kasar waje kai ka taba shan kalan wannan kuwa a da wannan mana a ai fa na shan sigari ya lemo nake sha lemon ma na ji kalar da ba irin tamu ba da goma sai ka shan ne kuma ina ku gaba ɗaya kun koji ga wannan ma akwai sauran baba yana asalin biya take yi fa yana tabiya jiya na sha kofi hudu mai gida yanzu ina musulmi kai jahili ne baka san kai haka zo nan kama mutane a kuyanci fa ta shiga wannan wajen kafin in ci kai kamar wurin rani na fasa kwalban nan na fafare ma ciki ta shiga wannan wajen ori bebe ba zan iya tashi dan Allah ori bebe ka tashi ba ma ba shi ya huta dawo yau dai bari mu gwada yaran nan ga anya sa suna kuwa bari na gwada yin mutuwar ƙarya wallahi ya zuba kai ni fa dama motar shi nake wa ni kuma waya
ka dalla duka biyun zan hada. Ini ma. Ya. Sai mota? Yiwa. To ban mata ba ina nan sai ku zo ku kashe ni. Ta hankali.